sigifarin ka da bai kai ya kawo ba ka ce wai kai zakiru ne wai kuku ne na Allah wani ba an haka ganshi a wani gari wai saboda wai tsaba salati da zikiri tafiya ma a kobare yake ana ganin sa ana na Allah yana tafiya yana shakewa wallahi ai mai sallama wai shi bai an sa sai da saboda yana zikiri wai gaba ɗaya ya kidime ya rude da gangan wai shi tsabar zikiri tsabar ambaton Allah.